datar da bayinta Allah dai ya san mahaifi kore ta a cikin hanzari ka samu ga karshen ta amin dai isa ta ummul hasanai ne ya Allah kare masu daukar nauyin su Allah sanya dimuwa tunanin su karbe duk abin da ke hannayen su ka tsiraitar da su a dukkan shanin su dan girma da martabar dan adnani Allah sun hana mu zaune gidajenmu Allah sun raba mu da iyalanmu sun kuma tashi hankali na iyayenmu muka karshen su karkasa su ga karshen mu amin dan isa ta kausin zamani mata na gudu su bar yayayensu yaya na gudu su manja iyayensu yayye na fita su bar kannayensu